Assalamu alaikum jama'a maza da mata. A yau muna tare ne da Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban runduna na adalci na Najeriya. Shin a ra'ayinka ya dace a sake zaben Janaral Muhammadu Buhari karo na biyu? To ai kowaye ma in ba ce in ya ce ba zai zaɓi Buhari ba to wa za ake da shi da za a zaɓa. Saboda shi kaɗai ne ibon bata duk shauran wanda suke neman mulkin nan. Allah ya farraka shi da duk yawancin wanda suke mulki da wanda suke neman mulkin nan. Shi kaɗai ne wanda aka san ba ɓarawo bane, ba fajiri bane, ba ɗan ƙungiyar asiri. Amma Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu ya zama lallai sai mutum ya kasance ba fajiri bane kafin ya nemi shugaban ƙasar Najeriya? Ba shi ne jefa mu a duk bala'in da muke ciki ba a yanzu wannan fakinci da satar da kungiyar asirin ai su ne tun da ubangiji subhanahu wataala ya ce ba zai canja ba sai mun canja to za mu ɗauki mugayen mutane su ta samu a cikin musiba da bala'i mu ce sai su ai wa ba hankali bane wannan kuma bai da ma Allah ne ya halice mu ko ya halice mu don bauta masa bane sai wato barayi za mu rika bauta ko ƴan kungiyar asiri Allah ya Amma a demokuraɗiyya Alhaji Abdulkarim wayannan mutanen suna da dama su yi takara ai. Dama su yi takara mu ko babu dama mu ce ba mu san su ko ka kila ne sai mun zaɓi ɓarayi fajirai yan ƙungiyar asiri. Wayannan mutanen inda haka suke in ma laifi ne a tsarin mulki da ya kamata a gurfanar da su a gaban kotu. Jona gaya maka ga EFCC ta ce duk shugabannin kasar na baya da gwamnati 36 da ƙananan hukumomin shamomi 774 barayi ne amma har yanzu ba iya hukunta su ba. Tun da aka fara kirarin nan ake ta kuro nan ga rahotannin nan suna nan burjik. Kai an yi rahoton mai tatsi ne ma ba hukunci ba. An yi rahoton zangon katan ma an hukunci ma an. Amma laifin waye ne? Laifin masu mulki ne. Su Allah ya bawa dama ga kotu ga alƙalai ga kurkuku. Ga jami'an tsaro me ake jira to abun bakin ciki shugaban yan sanda ma an zo wa sarka wuya da hannu da kafa an ce barawo ta ka balugu kuma shugaban kasa da kansa ya ce ga alƙalin kotun koli an same shi da fasfuna guda hudu alfarma da kudin sata da dala da euro da pound har da baiwar Allah naira to in me kama barawo ne me daura barawo ne ai kaga sai dai ko mu neme da za a yi amma waye zai kama barawo zai dauke barawo a cikin su Kai dai a ganinka Alhaji Abdulkarim shi shugaba Muhammadu Buhari hanyar da yake ɗaukawa na mulkin nan ya dace? Ai ba wai zancen ya dace ko bai dace ba lokacin da kake tsinci kanka a cikin abu baki kirin Allah kake ka samu mai dan baki sai ka tsinduma cikin baki nan ka rinka fatan ka samu fari sai ka ganka a cikin farfarin nan zaka yi fatan Allah ya baka fari. Wato ma'ana Alhaji Abdulkarim kana nufin yanzu a baki ake? Ko ma bai dai ai misali ne baka idan ma Allah ya sa a farfari muke to muna son fari fat idan Allah ya sa shi ba har zama fari fat Allah ya tabbatar in kuma akwai wani fari fat din zai bayyana bayan sa Allah ya bayyana mana to Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu menene fatanka a zaben nan na 2019 fata na Allah isa a yi lafiya a gama lafiya a yi nasara a kama duk barayin suke kasan nan a kwato mana duk abin da suka sata gida da waje a hukunta su a ratayewa a harba na harbewa a daurewa a yankewa wanda za a yankewa hannu. Alhaji Abdulkarim ka yi zafi da yawa. Na yi zafi da yawa su sata suka yi bata yi zafi ba. Mutum dubu nawa ne mutum miliyan nawa ne suka mutu saboda bala'in sata da suka yi da fajirci. Da ƙungiyoyin asiri da kashe-kashen da ake yi tun daga mai tatsi ne zuwa zangon kata zuwa boko haram sannan ga ana magana yanzu dala biliyan 450 fa aka sace daga Najeriya suke kasashen waje dala miliyan 450 ni Abdulkarim Ɗayyabu nake gaya maka haka to Alhaji Abdulkarim na gode ni ma na gode na kuma gode wa Allah musamman